Ina da batu ku zo ku ji zaurance batu daga bakina, ku zo ku ji zaurance, ku zo ku ji zaurance batu daga bakina. Ina da batu cikin zuciya yau zan furta da bakina, komai ka ji nai faɗi in yama zafi kai uzuri gona. Wanda ya yunkurin taɓagarwa shi to za ya sha kuna, ilahu na kai makukana shi zai share hawayena. Ba ni zama guri ɗai da wanda yake burin na fuskani, abinda nake gudu in buru ɗin zuci musabu sabani. Duk wanda ya fi ni ba tantamani aina yarda ya fi ni, idan ka fi ni na fi wani zance na kusa shi ne zani. Ban kwaɗayin abin hannuwan wasu gun Allah nake nema, da kaga idan barewa cikin daukai da gani tana fama. Duk wanda ya take ɗan zaki to ya sani wata rana zai girma, duk wanda ya sayi tabarma to kar ya yi gayyatar gulma. A kwana a tashi dukkan abin da yake koya zai fito fili, maza na sani suna sanya hula mata kuma ɗan kwali. Rabon kwado yana kansa shi kuma allo ma haɗin alli, sabo kuma na cikin kwali hanyar jirgi tana koli. Saboda maza an ce jari ban yi musu wannan kalamai ba, lissafi na buƙatar a sana zuwa ba wai garaje ba. Gurbi na ido ko mai tsandani ba zai zamto idanu ba, kura ba ta kyala nama ba, magana ba aka yi suda ba. A salati da ta karato tarar zakara zai ta da mai bacci, abinda ake bukata ga mai mulki ya yawaita adalci. Amma kallon mutunci to ya fi ka tara kuɗi da motoci, faɗin gaskiya akwai ɗaci, nasara kuma na ga mai naci. Sabo ne ake wa kuka ranar rabuwa in aka ce ta zo, kaco da hali na tunna kashi kuma wai na gida yake cizo. In kaji ana maki gudu to ya bari sai sa gudun ya zo, dukan maganar da zan furto sai na tauna ta in firzo. Dukar miliyan sharin zuciya zai kai ma a inda ba inuwa, ka tara kuɗi gidan duniya wata ran kuma ka zamo gawa. Shari ko kai dukkan abin da ka shuka za ka girbewa, ilahu ka samu dacewa ka nufe mu da shuka kyakkyawa.